ce, mafarki na yi mun dace. Mudun gero 500, mudun masara 500, mudun shinkafa 500, mudun dawa 500. Idan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Mudun wake 500, mudun gyaɗa 500, mudun riɗi 500, mudun gurjiya 500. Idan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Garin kwaki 500, mudun kurka 500, har ma kwaza 500, mudun zobo 500. Dan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Mudun bono 500, mudun targu 500, har ta sai 500, irin sobo 500. Dan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Sewar doya 500, kashin dankali 500, ledar taliya 500, mudu na shuga 500. Dan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Mudu na iri 500, irin shuka 500, ledar magi 500, litar manja 500. Dan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Litar fetur 500, litar gas ma 500, litar kero 500, gas ɗin girki 500. Dan ka sayar ya wuce 500, yari na tsawon wata 5. Wannan dokar ƙasa ta ce. Wasu sun ajiya sun yi sun fitar har na tsawon wata 5, daga baya suka zo sayar ba riba ko na 15. Wannan dokar ƙasa ta ce. A mafarkin na yi dariya, da na juya na yi godiya, kai har ma na nemi sadiya, ina so in yi murdiya. Wannan dokar ƙasa ta ce. Garabasa 500, mudun maiwa 500, mudun gero 500, alkama shi ma 500. Wannan dokar ƙasa ta ce. Wannan dokar ƙasa ta ce.